بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Talata 20 ga watan Ramadan shekara ta 1400 da shekara 39 wanda ya dace da watan June 5 ga watan June shekara ta 2000 da shekara 18 Allah subhanahu wa ta'ala ya saki hada mu a wannan bidiri a wannan farfajiya a wannan wuri da imbe alkhairi saboda ci gaba da fassara waɗansu ayoyi a cikin Al-Qur'ani. Muna fata muna roƙo abinda zamu karantar Allah ya samu yikatani kuma abinda kuma ake karantar da mu Allah ya bamu yin iko ya bamu iko yin aiki da shi. Jama'a idan ba mu manta ba muna a cikin wannan sura mai albarka a suratul talaq. Jiya mun kwana a dinin aya na 7 yau da mu tashi dinin aya na 8 kamar yadda muka yi bayani so muke a so karatu da wuri saboda mu tashi da wuri. Jama'a je gida a samu dan hutu kadan kuma a fito kuma a ci gaba da bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka sani yau ne daren 21 a cikin wannan wata na Ramadan. Kuma wannan dare na 21 a cikin wannan wata ko a cikin wannan kwanaki 10 na ƙarshe a cikin su ne ake neman dare mai albarka, shine Lailatul Qadr, dare mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko ya ba mu kuma tazara ya sa kuma mu yi katari da wannan dare mai albarka. Kuma ku ce amin. To dangane da haka muke so mu dan samu dan ayoyi kaɗan ya so mu sallami jama'a mu je gida mu shirya kuma za mu fito mu zo mu yi ayyukan Allah. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin bayi waɗanda za a ɗanta su a cikin wannan wata. Jama'a za mu tashi wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha, shine dinin aya na 7 a cikin wannan sura mai albarka. Muna fata Allah ya bada jagora. To malami Allah ya ce bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha وَعَذَّبْنَاهَا عَذَابًا نُكْرًا فَذَاقَتْ وَبَالًا
ma'ana wanda ya karyata maganar Allah ya kanga to Allah zai bari a yi mai bincike mai tsanani domin tashi alkama in aka maka bincike mai tsanani to babu shakka ga kai da samun rahama Allah akwai wuya to amma idan an kai maka bincike mai sauki to babu shakka akwai alama da ka samu nasara ko da ka samu wato babban rahama shine aljanna ina fata muna fahimta to kiyama idan aka baka takarda da hannun dama to ba shi ke gwada cewa ka gama za ka shiga aljanna ba a'a takarda da hannun dama na gwada cewa aikinka ya yi kyau to amma akwai bincike domin mai Allah ce fa amma man uti kitabahu bi yamini mai Allah ce fa saufa yuhasabu hisaban yasira wanda aka ba shi takarda da hannun dama da sannu za a yi maka bincike mai sauki ma'ana an maka bincike amma bincike mai sauki saboda an ba ka takarda da hannun dama wanda kuma aka ba shi takarda da hannun dama wannan na nufin cewa aikinsa karɓaɓɓa ce Allah ya yi da aikinsa dangane da haka ne aka ba ka takarda da hannun dama amma wanda aka ba shi takarda da hannun hagu wannan alamar yana nuna cewa ya shiga cikin hallaka Allah kai mura kariya da hallaka to in aka ba ka takarda da hannun dama shine Allah ce fa saufa yuhasabu sai ce hisaban yasira da sannu an maka hisabi amma hisabi mai sauki Allah kamar hisabi mai sauki Allah na muna magana mu duba ƙauyuka ko garuruwa ko al'ummomi waɗanda suka shuɗe waɗanda suka saba ma manzanni da Allah ya aiko ka koma tarihi ya baka labarinsu wa a'abatu suka kauye kai wa takabbaru suka yi girman kai wa tamarradu suka fijirce an ittiba'i amrullah game da bin al'amarin Allah subhanahu wata'ala da kuma rashin bin abinda manzanni suka zo da su ina fata an gane ma'ana sun yi girman kai to Allah subhanahu wata'ala dai musu hisabi game da aikin da suke aikatawa a nan duniya Allah zai musu wannan bincike sa'annan bayan haka ran Allah ya azabtar da su azaba mai girma a ranar tashi alkiyama an gane jama'a kuma nan a nan duniya azabar da Allah zai musu azaba na yunwa da fari da kuma wato girgizan ƙasa wannan duka azaba ne jama'a ai ba abin da ke da azaba kamar yunwa ba ka san yunwa azaba bane ko ba azaba bane amma ko da ka azaba yunwa azaba ne kuma ni'ima ne shi yunwa an-nikma wa rahma haka yunwa yake ba ni na misali abin da yasa nace shi yunwa azaba ne kuma rahma ne a lokacin da mutum ka ji yunwa kaga ka azabtu ka sha wahala to zuwa an jima idan kaga wani na ji wannan yunwa zaka fili mai shi saboda kai ma ka san yadda yunwa yake kaga daga nan yunwa ya zama maka rahama sai sa Annabi Sulaiman da Annabi Dawuda su tari bai taba yadda ya ci abinci ya koshi ba sai aka tambaye me yasa baka ci abinci ka koshi yace idan na ci abinci na koshi kullum idan daga wanda ke jin yunwa ban tausaya mai saboda ban san yadda yunwa yake ba an gane yace amma idan na jin yunwa da na ga wani na jin yunwa to zan tausaya mai don na san yadda yunwa yake to shi yasa azaban da Allah ya ba wa'annan al'ummomi da suka shuɗe daga cikin azaban nan akwai aljo shine yunwa bayan haka nan akwai kuma watan fari shi ma azaba ne daga wurin Allah shine ku je ku yi noma kuna ganin abinci ya kai za ku girba sai kaga Allah ya kawo abin da ya kawo ko fara ko wani abu sai kaga abincin ku ya riga ya kare ba ku samun komai ko kuwa ku je ku yi noma kuna jiran Allah ya kawo ruwa Allah ya hana kowa abincin da ku riga ya kone sa'annan kuma da girgizar ƙasa azaba ne daga wurin Allah ina fata muna fahimta yasa in kaga girgizar ƙasa to ka tabbatar yana ɗaya daga cikin azaban da Allah subhanahu wa ta'ala yake ma waɗansu bayi waɗanda suka taka dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala to mu al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah na muna wannan kashe ne saboda jama'a mu yi hankali idan muka aikata irin aikin da waɗannan mutane suka aikata to babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala zai muna irin azaban da Allah ya musu ina fata muna fahimta shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana wa ka'ayyin min qarya atat an amru rabbiha wa rusulihi dewa daga cikin al'ummomi da suka wuce sun kankara suka yi girman kai daga barin ubunnin Allah da kuma bin abinda manzanni suka zo musu to yin haka nan fa
hasabna hani saba shadida Allah ce sai dai musu bincike bincike mai tsanani sa'annan a ranar tashi alkiyama Allah kuma yi musu azaba mai tsanani ina fata muna fahimta to she Allah ya nuna dalilin da yasa Allah ke musu wannan azaba domin Allah subhanahu wataala ba zai baka azaba ba shi ne dalili an gani ba yanda za a ce Allah ya azabtar da kai ba tare da wani dalili ba sai yasa daga cikin dalilin sai Allah ce fa zaqat wa bala amriha ma'ana she suka dandani kodar aiki da suka aikata ma'ana mummunan aiki da suka yi nan she suka dandani sakayyarsa ina fata muna fahimta wa kana aqibatu amriha she kasance karshen al'amalin su khusra sun yi hasara jama'a babu hasara ga mutum kaman gobe kiyama a ganka za ka je jahannama Allah ka raba mu da haka idan mutum ka shiga jahannama to an kare da kai rabbana innaka man tudkhilin nar faqad ahzaita wa ma lizalimina min ansar lalle Allah wanda ka shigar da shi jahannama babu shakka Allah ya raba da kai wallahi jama'a sai sa ko wani lokaci mu yi kokari mu yi ibada yanda za a yi musamman rahama Allah a ranar tashi alkiyama sai sa duk wanda kaga an shigar da shi wuta innaka man tudkhilin nar faqad ahzaita wa ma lizalimina min ansar duk wanda kaga ya shiga wuta to jama'a wallahi ba karshen wulakanci a duniya da yake haka sai sa annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yake kuma a cikin surah Shu'ara da aya 88 annabi Ibrahim addu'a yake me yake cewa wala tubzini yawma yub'asun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim wala tubzini Allah kada ka kunyatar da ni ranar da za mu fito cikin kabari ma'ana Allah kada ka kunyatar da ni Allah kada ka bata min rai Allah kada ka kaskatar da ni ranar da za mu fito cikin kabari wannan ne rana yawma la yanfa'u malun wala banun ranan nan da diyanka da arziki ba su da amfani illa man ata Allah bi qalbin salim ba ce wanda yaje wa Allah da kyakkyawan zuciya da kyakkyawan zuciya zuciyar da babu girman kai zuciyar da babu hasada zuciyar da babu nile wani to in ka zo lahira zuciyar ka kyakkyawan zuciya to babu shakka za ka samu rahama Allah a ranar tashi alkiyama sai sa Allah subhanahu wataala sai ce wa kana aqibatu amriha wa annan da suka saba wa al'amalin Allah suka kangara suka kuma kin bin umurnin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ala ce to karshen su karshen al'amalin su khusra jama'a hasara ba wanda zai saba wa Allah ya saba manzo Allah ya zubo biki yawa kuma ya samu rahman Allah in ka saba wa Allah ka saba wa manzo Allah to babu shakka ka tabbatar karshen al'amalin ka hasara an gane ko shi yasa da kaga abinda ake nufi karshen al'amalin su ma'ana da su shiga a cikin hasara da halaka da kuma narko a nan rayuwa ta duniya ina fata muna fahimta shine wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dunqa wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira kala kadhalika atatuka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa man a'rada an zikri jama'a duk wanda ya kauda kai daga barin sauraron al-qur'ani الذكر معنى القران الذكر معنى القران الله جي اننا نحن نزلنا الذكر موسى الله هو كسوكر ده ابتو ابتو كما شيء القران الله كما يجي موسى مكيا يا القران جماعه كنا فهمت كاكو تو سيسا الله جي ومن من اعر ومن اعرض عن ذكر وان انك ذو ان كاي مكا وعزي سي كاو ده كاي كاي كمان بكا جي با an nuna maka dokoki na Allah abinda Allah ya halitta da abinda Allah ya haramta sai ka kiji to idan Allah ce fa inna lahu ma'ishatan dhab lalle ne shi yana da azaba na wulakantarwa ga talauci ga bashi ga musiba ga ciwo ga fitinar duniya ga rikitari kita ga fitintinu da fitintinu duka zai kare kan me shi sai sa Allah ce fa inna lahu ma'ishatan dhab wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma tashi alkiyama kuma mutum ya fito yana makawo Allah me yasa ka tada ni makawo alhali a duniya ina gani Allah ce kazalika atatuka ayatuna fa nasitaha haka nan ne ayoyi na suka zo maka sai kai da gangan kai kaman baka ji abin da Allah ke gaya maka ba kai kunni shehu ka bar bin magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ce yanda an kai maka wa'azi a duniya baka ji nan ba Allah ce haka yau ne Allah zan manta da kai a cikin azaba Allah ka kare mu da azaba
sisa Allah subhanahu wa ta'ala ce fa zakat wa bal amriha she suka dani sakayyan wannan sakon Allah da suka yi wa kana akibata amriha karshen al'amalin su she zama khusra hasara jama'a da karba mu da hasara bayan wannan hasara kuma sai Allah ce a'adda Allahu lahum azaban shadida Allah kuma yayi musu tattalin azaba mai radadi tattalin azaba mai radadi Allah yayi musu ana Allah ya shirya musu azaba mai sadadi wanda yake wannan azaba ga zafi me yasa Allah ya musu haka saboda kafircin su da gangancin su da kuma kankara shine azaba a cikin wuta a ranar tashi alkiyama Allah ya yi wuta ne saboda Allah ya azabtar da waɗanda suka taka dokan Allah Allah kuma yayi tattalin aljanna don rahama ne ga waɗanda suka yi wa Allah biyayya to Allah ka sa mu na cikin mutanen aljanna to allazina amanu fattaqullaha ya ulil albabi alladhina amanu yayi tattali saboda su suwa kakure waɗanda ke taka dokokin Allah shi Allah ce yayi musu tattali azaban shadida azaba mai tsanani jama'a ba wanda yake Allah azaba azaban Allah yana da tsanani to daga nan me Allah ke faɗa Allah ce fattaqullaha ya ulul albab ina masu hankali ina masu tikaye nisa ina waɗanda suke da dogon tunani Allah ce fattaqullaha to jama'a musu tsoron Allah ina fata ana fahimta ya ulul albab masu hankali masu tunani masu fikaye nisa Allah ce fattaqullaha to jama'a musu tsoron Allah jama'a in ana cewa attaqullaha tsoron Allah shine antaj'alu bainakum wa baina ma yadurukum alwiqaya shine mu yi kokari mu sanya wani abu da zai zamo shamaki tsakanin mu da azaban Allah ranar tashi alkiyama wannan shi ake cewa attaqwa mu yi kokari mu sanya wani abu da zai zamo shamaki jama ku fahimci shamaki ko shine facesha tsakanin ka da azaban Allah subhanahu wataala duk yadda bawan Allah zaka yi kai kokari mu sa shamaki Allah ka raba mu da azaban ka to shi yasa Imam Sayyidina Ali shi ya fassara wannan kalman attaqwa shi yace kashi hudu ne attaqwa arba'atu aqsam shi attaqwa kashi hudu ne na farko khawfun min al-jali na biyu amalu bi tanzil na uku ar-rida bil qalil na hudu al-isti'dad li yawm al-qadim wa in su ake cewa attaqwa sai yasa Allah ya ce bayi ai kun ji irin azabar da Allah ya ce zai yi ma waɗanda ke taka hukukin Allah waɗanda suka yi ma manzon Allah girman kai waɗanda suka kangara daga barin bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ce a'adda Allahu lahum azaban shadida Allah ya ce nayi tattalin azaba mai radadi saboda su to nan sai Allah ya jawo masu hankali Allah ya ce fattaqullaha ya ulul albab masu hankali ku bar azaban nan da Allah zai faɗa ya zama mana abin karatu kun fahimci karatu kenan ko tunda Allah zai musu azaba shi Allah ya kira masu hankali fattaqullaha ya ulul albab in ce in an ce ulul albab mai hankali mai tunani mai lissafi wanda kafin ya yi wani abu sai ya auna ulul albab kenan bai yin abu ba tare da ya auna ya yi tunani ba sai sa ana so mutu duk abin da za ka yi ya kamata ka auna shin abin ka da zan yi yaya ƙarshen abin zai ƙare shin yana da kyau bai da kyau ya yi bai yiwuwa ka auna to kai ake cewa ulul albab masu hankali sai sa in ka duba a cikin alqur'ani Allah na magana ne da masu hankali sai sa Allah ce innama yatazakkaru sai ce ulul albab ba kowa ake ma wa'azi wa'azi ya shiga cikin hankalinsa wa'azi ya ratsa shi yayi aiki da abin da yake saurara in ji Allah ce sai ne masu hankali Allah ka sa mu daga cikin su to shi yasa attaqwa Imam Sayyidina Ali ya ce na farko khawfun min al-jali ka ji tsoron Allah ko ina kake na biyu amalu bi tanzil yin aiki da abin da Allah ya saukar na uku ar-rida bil qalil ka yadda da kadan da Allah ke baka na hudu al-isti'dad li yawm al-rahil ka
shirya akwai ranar tafiya wannan shi ake cewa al-taqwa tsoron Allah kenan hafuli la jali jama'a ko ina kake wallahi ka tsoron Allah ba masallaci kadai ba ba ko ina duk inda bawon Allah kake ka tsoron Allah hasatan wanda ke shiga cikin Facebook ana shiga ana fita to kada ka manta Allah faira ka donka ko cikin Facebook kuma ka nuna ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wani abu nan bai kamata kai ba wani abu nan ya kamata kai ya kamata ka ji tsoron Allah haufun ila jali kuma jin tsoron Allah jama'a aboye wallahi akwai lalin da Allah zai baka innal ladzina yakhshuna rabbahum bil ghaib bi'annati lahum maghfiratun wa ajrun kabeer wa asiru qawluhum aw jahru bihi innahu alim bi dhati sudur ala ya'lamu man halaka wa huwa latiful khabeer Allah subhanahu wa ta'ala ce wanda ke tsoron Allah a koye ba shi su ga mutane ba ka ji tsoron Allah ko ina kake misali wurin kasuwancinka ka nuna tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wurin zama da kai da iyalinka ka nuna tsoron Allah subhanahu wa ta'ala zama community da kai da jama'a ka nuna tsoron Allah subhanahu wa ta'ala to jin tsoron Allah nan da kake yi a goye Allah ce kana da gafara da ijira mai yawa da Allah zai baka ranar tashi a kiyama Allah kai mun haka ko ina kake ka tabbatar wallahi Allah na tare da kai ya san abin da kake yi ba shi masallaci ba mutum da ka zo ka nuna tsoron Allah kai sallah kamar sallah kamar sallar sahabi amma in ka fito waje ka zama fir'auna Allah kai mun kariya sai sa Allah subhanahu wataala daga cikin kalman at-taqwa shine khawfun lil jali ko ina kake ka tabbatar akwai Allah tare da kai ka ji tsoron Allah malami ne yake da almajira sai yana karantar da su daga cikin almajira akwai yaro mai shekara 14 ko 14 yana zuwa tare da wa'in manyan mutane yana daukar karatu tare da su to amma abin ban mamaki idan wannan yaro ya zo makaranta yayi laifi da ya shigo ya yi laifi ana cikin karatu da ya shigo sai malami ya bar karantarwa ya tashi ya tsaya ya girmama yaro malam bai zama sai din yaro ya zauna tukunna yaro mai shekara 13 to amma wa'anda da tije da suke tare da malam idan ɗayan su ya zo ya yi laifi a zuwa makarantar ko ya shigo malam na karatu malam na zaune inda yake ba zai tashi ba amma wannan yaro sai malam ya tashi ya tsaya ya girmama yaro sai yaro ya zauna sanar malam ya zauna kuna fahimta ko to ashe wannan al'amari ya dawo a ga manyan mutane ranar da aka tashi makaranta sai suka ce malam muna da tambaya yaro ga muna da diya jikoki gida su fi shi to amma in ya shigo makaranta sai ka tashi ka tsaya ka girmama shi sai in ya zauna sa'an nan kai ma ka zauna amma mu ba ka yi mana haka ka bari yaro nan ya rena mu sai sabu da neman bayani ba da shi ba da kuma idan Allah ya kai mu da rai gobe idan da ku zo makaranta kowa ya zo da tantaba duk inda ku zo makaranta me da zo da shi tantaba garin Allah na wayewa da a zo makaranta aka kuma zo da tantaba kowa ya zo da tantaba sa malam yace to ga wannan tantaba da kuka zo da shi abinda nake bukata ku je ku yanka tantaba nan da sharadi inda kada kowa ya gangu sannan ku zo muku bayani ma'ana ku je ku yanka tantabara amma ka kowa ya gangu kowa ya amince an ka ji daɗi kowa ya tafi garin Allah ya waye kowa ya dawo da tantabaransa ya yanka kuna fahimta jama'a ji tsoron Allah cikin rayuwanka kowa ya dawo ya yanka tantabara malam na tambayan kowa yanda an kai ya yanka tantabaransa yaya kai da nan shigo gida na boye tantabar cikin riga na shiga karkashin gado na yanka tantabara malai ce ba wanda ya gaggace ba wanda ya gani ya ce ya yi jeje kai fa haka ne kai ma ni ba haka ne kowa na faɗi amma da aka kai wurin wannan yaro karami sai ga shi yana riƙe da nashi tantabar shi bai yanka ba malai ce me yasa baka yanka tantabar ka ba ya ce malai yanda suka yi nima haka ne na shiga karkashin gado na lullube da zani na taushe tantabara na kawo wuka zan yanka sai na tuna da maganarka na ƙarshe ka ce muna ku yanka tantabara kada kowa ya gangu ka kowa ya gangu sai na tuna a ƙarƙashin gado ka ce ka kowa ya gangu sai na tabbatar ƙarƙashin gado don Allah ya
sai malam yace to kun ji magana da yaron ne fa da yaron ne ya fi ku tsoron Allah ne sai sa nake girmama shi wallahi jama'a in kana tsoron Allah sai Allah ya sa son mutane a cikin zuciyarka in dai kana tsoron Allah wallahi Allah ke daukar soyayyen mutane ya sa cikin zuciyarka ko Allah ya dauki soyayyenka ya sa cikin zuciyarka bayan Allah da ka fito kowa ya ga ana akramaka Allah malam sanda zuwa malam yaya kaza Allahu akbar ga malam ba kai bane fa ba iyawanka bane wallahi tsoron Allah kashi sai Allah ya dauki sunka sai yasa cikin zuciyarka bayan Allah Allah kai muna haka sai yasa a kalmar at-taqwa khawfun min al-jali tsoron Allah na biyu amalun bi tanzili yin aiki da abin da Allah ya sauka muna da bambancin karanta al-Qur'ani muna da bambancin kuma yin aiki da al-Qur'ani kuna fahimta karanta al-Qur'ani shi da bane kowa na iya karanta al-Qur'ani amma matsalar da yake akwai shine ne yin aiki da al-Qur'ani to da muna aiki da al-Qur'ani kamar yadda Allah ke faɗa jama'a wallahi da babu wahala a duniya walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi Allah ce da dai a ce mutane da su aikata su ji su bi su yi aiki da abin da ake musu wa'azi da shi Allah ce la kana khairan lahum da shi ne mafi alkhairi a rayuwa da Allah ya bamu arziki ya bamu wadata ya bamu lafiya ya bamu kwanciyar hankali me yasa saboda muna aiki da abin da Allah ke karantar da amma yanzu idan muka tsaya karanta alqur'ani wa la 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 ranar juma'a muka hau kan mimbari in kaga yadda malam ke shaƙi murya ka rutse da Allah yanzu bai sauko Madina amma bari ya sauka kan mimbari sai kai mamaki sai sa jama'a tsoron Allah nan na biyu shine amalun bi tanzili kowa mu yi aiki ba mu karanta mu yi aiki da abin da Allah ya saukar abin da Allah ya saukar nan shine alqur'ani Allah ya ce kaza ba da kanku bane manzo Allah ya ce abkaza jama'a bukama fama atakum rasul fa huzuku wama nahakum anhu fatu abin da manzo ya zo mana jama'a bukama abin da manzo ya hada mu jama'a ya kamata mu bane aiki da abin da Allah ya saukar shine alqur'ani to amma yau alqur'ani ne ba mu aiki da alqur'ani mu ina mu karanta shi sosai amma abinda Allah ya faɗa cikin alqur'ani ba mu yi sai sa Allah ya ce kamu zama kamar malumin yahudu lima taquluna ma la taf'aluna mai Allah ce kabura makatan inda Allah an taqulu ma la taf'aluna babban ne fi ne ku fari ba mutane abinda ba ku aikatawa babban ne fi ne kuna karanta alqur'ani ba ku aiki kuma da abinda kuke karantawa babban ne fi ne jama'a koda in ka zo wurin wa'azi koda kalma ɗaya dauki wannan kalma guda ɗaya wanda da ka dauka ka gyara rayuwarka da shi ina fata mun fahimta ba yawan ayi wa'azi ba ba yawan a karanta maka da yawa bane koda kalma ɗaya ne dauki kalma ɗayan nan ka kama ka yi aiki da shi wallahi da ka samu tsira a ranar tashi alkiyama Allah ka sa mun dace na uku ar-rida bil qalil yana ɗaya daga cikin kalmar tsoron Allah a taqwa shine ka yadda da kaɗan da Allah ke baka jama'a ku bari mu accept mu yadda da kaɗan da Allah ke baka wallahi in kana yadda da kaɗan da Allah ke baka jama'a wallahi kai ne wadatacce a duniya mu bar kallon abin da wadansu suka tara mu bar kallon abin da wadansu suke da shi wani na da kaza wani ya sai kaza na ga wani da sabon mota na ga wani da na abu kaza na ka kankanin nan kama da hannu biyu ka gode sai Allah kuma ya sa maka albarka a cikin kadan da Allah ya baka to amma yau jama'a kowa da muke zuwa ana kowa na so a ce ya zama mai kudi wannan abin ya kawo sata da larga a cikin gari mu yadda da abin da Allah ya aje ko in talauci ka anima wallahi in kai wayewa wayewa za ka samu wanda kai ba ka fishi a cikin rayuwarka ina fata an gane ni ba yadda za a ce anima kai ne karshen talakoki anima ba yadda za a ko yaya an kai wallahi ka samu wanda kai ba ka fishi sai sa so tari ba a so mutum kana duban wanda ya wuce ka a'a ita duban wanda kai ma ka wuce shi rayuwar duniya to in kana duban wanda ka wuce shi to jama'a za ka rika gode ma Allah subhanahu wataala sai sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zo Allah na ce mana hasanatani man kana tafihi katabahu Allah shakiran sabiran
manzo Allah yace akwai ababa guda biyu hali biyu Allah ka samu na cikin wannan halin hali biyu man kana tafi wanda ya kasance cikin wannan halaye guda biyu katabahu Allah shakiran sabira an rubuta sunanka wurin Allah shakiran mai godiya sabiran mai yawa hakuri man nazara fi dunyahu ila man huwa dunahu fa hamila Allah ومن نظر في دينه الى من هو فوقه فاقتدى به نفركو كدوبا وندا كفيش كدوبا وندا كفيش اشي رايوا بركانو وندا فيكا ان كتاشي دا سافي دوبا وندا كاي كفيش والله ان كانا دوبا وندا كاي كفيش تو داكا غودي مع الله سبحانه وتعالى من نظر في دنياه الى من هو دونه فحمد الله اذا كانا تفيا sai kaga irin rayuwarka da halin da kake ciki sai kaga ga wani ya zo ya wuce rayuwarka ya fi na shi me ya kamata kai sai ka ce alhamdulillah Allah na gode maka ashe ni ma wani abu ne a duniya kuna fahimta na sanar na ku bar kallon wanda ya wuce ku yi ta kallon wanda kuka wuce shi na biyu man nazara fi dinihi ila man huwa fawqahu faqtala bi wancan na duniya ne idan ka zo wurin rayuwar ta duniya she kaga kafi wani ni da nake gani kai na kamar ni ba kowa bane ashe ni ma wani ne fa hamida ka sai ka ce alhamdulillah na gode wa Allah tarihi mutumin nan da wai talauci ya dame shi ba arziki ya yi aiki ya gashi sai sa ta gani da haka sai ya gidan sarkin garin su me kake nema wai talauci ya miyawa sai sa nazo a kashe shi kai ka taba gani wanda talauci ya ishe shi wai ya zo a kashe shi wai talauci sai sa shi talauci ya mai yawa dangane da haka shi ya zo ne a kashe shi sarki ya ce kai tunani ya ce nayi tunani kai lissafi ya ce nayi lissafi menene problem ka sai ce sarki haba duba rayuwa na duniya mana na yi aiki na nemi kuɗin ban samu ba tun da na tashi rigar dogon da wando guda da takalmin ga da su nake ta fama a duniya to ina ganin garan mutukurin hota na ga mutuwa shine mafi alheri sarki ya ce je kai tunane ce na yi tunane ne sannan na zo sarki ya ce to je gobe ka garin Allah ya ware sarki ya tara fadawa ya basu bayani ga wani bawan Allah ya zo wai talauci ya mai yawa dangane da haka yana neman a kashe shi ana nan ko sai gashi an ka mai bayani an ka bashi hakuri an ka kawo mai misali ce sam shi ne ya rasu ya mutu shi ne a kashe shi ya huta sarki ya ce ba dama aka sa ranar mutuwarsa kuma ranar kasuwa kamar da ake kasuwa mamudun nan sai aka sa ranar kasuwa ranar za a kashe shi kuma aka yi fada aka yi gangami duk kauyuka da ke kauye-kauye zo aka yi bayani kowa na mamaki aka cika an zo kallon wanda wai talauci saboda talauci a kashe shi ranar ya kai aka kawo tebur aka ajiye sarkin yanka da zuwansa kurin ya hau kan tebur ya kwanta shi da kansa ke gyaran wuya a kashe shi ya mutu me yasa wasu wani talauci ya mai yawa har ma waɗanda yake gani abokai da ya san su har sanda ba yake musu wani domin mun ci gaba sai kun zo wa shi da shi lahira an ci gaba shi yasa shi an zo ina fata muna fahimta to shi yasa shi an ka zo da a kashe shi jama'a an ka cika ana mamaki mutumin da ya zo ya ce ko shi ya zo a kashe shi kowa na ta mamaki za a kashe wannan bawan Allah cikin jama'an da suka zo kallo sai wani ya daga hannu aka sai ya kira sarki sai sarki ya ce a dakata sarki ya je saurara lafiya sai ya ce wannan bawan Allah da za a kashe na samu labari wai talauci ya yi mai yawa yana da riga ɗaya da wando ɗaya da takalmi sai ya sa shi ya zo ne a kashe shi ni kuma na zo ne sarki ku yi mini alfarma ɗaya sarki ya ce me kake so sarki alkawari za ka yi mini idan kuka kashe shi ya mutu na gama ka da Allah rigar nan da wandon nan ka ku binne shi da sunan Allah ku sa mai ganye ku binne shi da ganye ni riga da wandon nan takalmi wallahi shi nake bukata ni ma in sa in shiga cikin mutane hai jama'a sayani da Allah ya aje taka gode ma Allah shikenan sarki yace na yadda shi wannan da za a kashe sai ce ba sarki kuna ba ta mini lokaci fa saboda nike sarki ta wani bawan Allah ke bayani bayani ne she sarki yayi bayani da yake kwance sai daga kai ya ga wake bukata in ya mutu a bashi kayan sa da ya duba sai ya ga shi
bai sa riga ba abin da ke tare da shi fatikan kani kada yasa ya zo wannan wurin da ya duba ko cikin zuciyar sai ce ah ashe ni ma na fi wannan duniya yace sarki mutuwa na fasa jama'a rayuwar duniya ke an gane ko sai sa manzo Allah yace wanda ka dubi rayuwanka na duniya da ka dubi rayuwanka na duniya sai kaga kafi wani me ya kamata ka yi fahimtar sai ka gode ma Allah jama'a mu gode ma Allah wallahi ko da Allah bai baka komai ba lafiyar jiki da Allah ya baka ya kamata ka gode ma Allah lafiyar jiki law lam takul laka illa rahatul badan fanzur liman almalakat dunya bi jami'iha arra'a minha bi ghayri alqutb wal kafa هي القناعة فحفظها تقوى الملك القناعة ولا تنزوتي سماري والله لك ولا تنزوتي كيسر كيني كاكا يدى سوى رايوان دونيا كولا من تدكا كاكا يحكا رايوان دونيا كاكا برايوات دونيا كدين كده مجي جاني كبير رايوان كوني حكا زوكا حنكا ده رايوان كاكا يدى دوان حنكا هي القناعة فحفظها تقوى الملك جماعة قودة باكا ددلا wallahi lafiyar jiki da Allah ya baka ya kamata ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala tashi an yi baka je kole ku ko ka je retrospect ko ka je tattsabi ka zo ka dubi mutum mai arziki ba abin da Allah bai bashi ba ta rayuwa ta duniya amma ga shi kwance yana neman ya sha ruwa ma ya kasa sha kai da an kai mu da bakin ruwa ka sha jama'a wanda bai kai ka gode ma Allah ba Allah ya maka komai a duniya wai saboda kudin abinci kadan da Allah bai baka da yawa ba duka kushi da Allah duka kenan Allah ka sa mu gane sai sa wanda ya ga a cikin rayuwa na zuwa ne fa hamdalah shi ka gode ma Allah amma idan muka zo wurin bangaren addini shi ka ga wani ya fi ni iya addini misali wani ya fi ni iya sallah wani ya fi ni iya karatu alqur'ani wani ya fi ni tsantseni ya fi ni kama kai samarin ga ya fi ni tatbiqi sunna yana da kokarin wurin sunna koko yariya ga tana da kokarin wurin karatu tana da kokarin wurin sallah tana da kokarin nafila tana da kokarin azumi ranar alhamis da ranar litinin jama'a mai lakari kada kai hasada fattada bi sai ka kwaikwaye mai shi sai Allah ya baka lada duniya har ranar tashi alkiyama amma in ka zauna ka ce wace yana kokarin sallah ko yana wani sunna sunna shi ne yake mutane girman kai daga unguwa to kaga hasara kenan ka shiga ka kai hasara to kaga wa'annan halaye guda biyu manzo Allah ce duk wanda Allah ya baka wa'annan to kana cikin bayin Allah na kwarai Allah ka sa muna daga cikin su ayar da za ku karanta a cikin suratul tauba aya 100 da aya 30 Allah yace wala tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bihi azwajan minhum zaharat alhayat ad-dunya min nafsihim fi bari ne ka idanunka bari ne ka ganinka me wanda ke da shi me wanda ya tara nawa ma ne ke da shi ne mu da shi muka fara aiki ni ma ko tare muka je turai wai har wani ya samu kudi Allah yace bari kallon wannan bari ni ga wuya kana so ka ga wani ya tara asirci suka ce a kuntabuwo kai za ka dai lissafi riga nawa yake da shi ranar aure ka zauna kana lissafin kayan da kowa ya sa wanda ya sa riga shadda kaza wanda lallan shadda kaza haji ya wuce ranar aure lesi kaza ta zauna baka ga sun da baki ga sun da ya wuyan ka ba kina baka ki kuntabuwo kin mutu da talauci wallahi talauci da shi da ka mutu da ta mutu da ainaka ila ma mata anabi jama'a ka ga rigar ka gudan nan ka appreciate abin da Allah ya baka eh samari ni ina wayar da hankali na ne rigar ka dai da Allah ya baka nan ka appreciate ina fa ga mura fahimta wallahi rigar ka guda saka wanke ka wanke ya wanku in fari ne ka gama mai da bulu she kara wankiya in kana so ya zama sabo gama mai da stati ka danna mai dressing a wuce ka ga ya tsaya kan in ka fito sha ce sabo na amma ina ba sabo bane ta da hanne akwai wanda zai koye ka gidan aure ko an koye ka gidan suna to fitinan duniya saboda ba mu yadda da kadan da Allah ke ba mu sai sa muke wahala wannan ya kawo muna hasada juna muna jin haushin juna saboda ba mu yadda da abin da Allah ya
hali nan kama shi da biyu shi yasa da ce maka hiyal kana'a fa afzuha wa la tanzuci wallahi jama'a kiyaye shi riƙa da kyau wada tanzuci riƙa da kyau ƴar uwa ta kake yadda abin da kike gani yaran mata na kai na kawo wanga kalkali kalkalin duniya wanda ke hakuri da hijabi ki gudan nan kima Allah godiya Allah ya kawo miki wanda zai fita ke cikin wahalar duniya da ke da shi kuje ha gidan aljanna tare la tamuddanna aynaka ila ma mata anabi ku bar kallo ku bar leke wuya ku bar miƙe kanku kuna kallo wani ya tara tare ku tashi balle in aka je turai wai ya gida gida ya sayo ne ya yi kaza na ka gudan nan bi kada hannu miki gode ma Allah tesa daga cikin kalman attaqwa shine arida bil qalil yadda da kadan ko fahimce ni mu yadda da kadan wallahi malam babu abin da ke da dadi cikin duniya kamar ka appreciate abin da Allah ke baka kana jin dadi abin da Allah ya baka barkanon wani ya kira wani barkanon wannan nakan nan riƙada hannu bai ka gode ma Allah rashin yadda rashin ba mu yadda da abin da Allah ya babu ba shi ya kawo shekaran jiya an ka saka phone daga nan ga iPhone 7 barawo ya zo ne ya saka in ba rashin yadda ba cikin watan Ramadan kuma inda ake karanta Al-Qur'an kuma inda ake tafsirin Qur'an musulmi ka zo kai sata kai da kanka ka jaje kanka kafin ka zo ka gamu da Allah tashi alkiyama Allah ka tausaya mana na karshe kalma at-taqwa al-istiqlal li yawm rahim kowa ya shirya akwai ranar tafiya akwai jeri akwai tafiya da za mu tafi akwai hanya tafiya da kowa za shi kuma kowa ya yi imani ya tabbatar wannan tafiya ya tafi an gane yau shi za mu ce ba wani sai da safe da ranar da daddare waye san ranar da tafiyar da yake ka san ranar eh to me ya kamata mu yi ya kamata mu shirya baka san ranar da wannan tafiya zai zo maka ce sa an ka ce al istidad li yawm rahi mu shirya saboda ranar tafiya al laylu mahma tala fala budda min tulul fajr jama'a komin dadewan dare wallahi gari ya waye ko bai waye ba komin dadewan jifa sama she ya zo kasa ko yaya jifa ya dade sama wallahi ya kuma kasa haka ne da koya ya dan annabi adam ka dade a duniya one day ka kwanta cikin kawari yasa tafiya din da biyu muna da tafiya na duniya muna da tafiya na lahira tafiya na duniya shine ka tashi daga nan zaka je Australia ba shine zuwa kan karshe ba zaka Australia na ga mu da Russia da Nima lokacin zani jama tafiya nan ga she muka hadu daga Istanbul tun daga nan airport muka hadu cikin jirgi ina za ku she suka ga mu wani gari da su da muka kai Istanbul muka sauka na duba port ni ina da kaman awa guda transit zan shiga jirgin mu ce she su suka ce sun zauna transit awa 15 nake dan kenan sa'an nan na biyu su shiga jirgi kuma non stop awa 15 she ne sai Allah sauke ku lafiya she kun zo a adu alai musu ka zauna transit 15 hours kana zauni ka shiga jirgi 15 hours nace to ko sai mu ku addu'a nace wanda tafiya da kai ku lafiya she ni na duba tafiya na daga inda na taso Istanbul zuwa Jama in na da shi ne 3 hours na sauka wani sai 15 hours to wannan tafiyar duniya kenan eh wa'anda da su da su China wani su a kai kwana uku ko kwana biyu hanya ana tafiya za a jama'a tafiyar duniya kenan to ina da tafiyar zuwa lahira eh ina da tafiyar za ka lahira hanya akwai nisa kuma rough road inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ma aba yace ma aba zan gafar yace ya aba zan gafar yace na aba yace jaddid as-safina fa inna al-bahr amiq jaddid as-safina aba zan gafar gyara jirgin ruwanka gyara kwale-kwalenka fa inna al-bahr amiq gulbin da zamu hau mu tsallake nan yana da zurfi sai sa in baka da jirgin ruwa mai kyau ka hadaka
wa hafifil himla kuma ka bar kayanka yayi sauki fa innal aqabata qa'ud ka ga tudun da zamu hau yana da zurfi yana da tsawo sai yasa bar kayanka yayi sauki kaka aza kaya da yawa don in ka aza kaya da yawa zaka hau kan wannan tudun ba mai taimakon ka wa akhlis al amala fa inna al naqib al basir akhlas al amal ka gyara aikin ka tsakanin ka da Allah wanda kake ma aikin nan basirun yana kallon ka ina kallon ka kai ikhlasi cikin aikin ka jama'a mu rage kaya kaya da ake magana mu rage zunubin zunubin mu na dawa jama'a wallahi hafifil himla kowa ya rage kayansa zunubin mu na dawa wallahi in wani zai gaya maka sabon Allah da yake yi a nan wallahi kai sai ka ce sami Allahu liman hamida hukum ka gode ma Allah ka gana ka ba komai bane to jama'a duk gidan nan ba wanda zai ce shi 99% ne ƙarya kake yi kowa wallahi mulki wasu sabon Allah ne to amma abin da ake bukata ka rage hafifil himla akwai tudu za mu bafu na zuwa kiyama kowa ya gyara kayansa ka kuma bari sabon Allah ka yi kaɗan ka yawaita yin tuba ga istighfari gashi mun zo goma na ƙarshe watan da lokacin da Allah ke gafara lokacin da Allah zai ɗanta waɗansu mutane ya kai su aljanna Allah muna roƙon ka sa mu cikin wannan ga mutane shi yasa jama'a al istidad li yawm al rahi kowa ya shirya wallahi ya tafi in kana so in ba ka so in ka yadda in ba ka yadda ba mutuwa ne an tafi Hausawa suka ce ƙarshen arewa ƙasa ko ya ka dade wanda mutanen sai tarihi kaza a bayar cikin dina akwai mutane daga gida da yawa ya su ke ba su kamar ba ta rayuwa da su ba sun rayu sun zauna sun yi kuɗi sun gina gidaje sun sai motoci yau na ka ji a wurin aka tona kabarin su ba su cikin kabarin an gama da su ana ka samu cikin imani to shi yasa Allah ya ce fattaqul laha ya ulil albab masu hankali Allah ya ce musu tsoron Allah hankali kenan sai sa Allah ce annazina amanu su wane ne bayi masu hankali sai Allah ce annazina amanu to ku da kuka yi imani da Allah sai Allah ce kad anzalallahu ilaykum zikra to Allah ya saukar muku da alqur'ani cikin alqur'ani shine rayuwar ka yake cikin alqur'ani dan da ka duba yadda zaka yi rayuwa ya za ka yi aure ya za ka zauna da mata ya in an aihu ya za ka yi tarbiya ya za ka nemi arziki in ka samu arziki ya za ka kashe arziki sai sa Allah ce ku da kuka yi imani Allah ce kad anzalallahu ilaykum zikra Allah ya saukar muku da alqur'ani azzikru huna ma'ana alqur'ani tunda Allah ya saukar da alqur'ani ya za yi sai kuma an ka ce rasulan ma'ana daban ne yadda Allah ya saukar da alqur'ani nan haka nan ne Allah kuma arsala rasulan Allah kuma ya aiko muku da manzo yatlu alaikum ayatihi wanda zai zo ya karanta muku aya na alqur'ani yanzu da ma in aka kawo maka alqur'ani an ka ce alqur'ani ga alqur'ani kai ka karanta alqur'ani wa ne zo ya karanta maka alqur'ani shine annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam jama'a annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam allahu akbar kal ja'akum min allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi allahu man ittaba'a ridwana usul salam wa yukhrijukum min adh-dhulumat ila an-nur bi'iznihi wa yahdikum ila siratil mustaqim Allah yake gaya wa jin duniya kad ja'akum min allahi nurun wa kitabun mubin hakikan haske ya zo muku kuma wannan haske ya zo muku da littafi mai bayani ya hadibi illahu man ittaba'a ridwanahu Allah da shiryar da wanda ya bi yardan Allah da alqur'ani wallahi in ka bude ila maka alqur'ani ya shirya ka ya gura maka rayuwa baka wahala wallahi ji imam ibnu abbas yace duk mutumin da ya bi alqur'ani yace ba za ka bace ba kuma Allah ya yi maka kyakkyawar rayuwa kuma Allah ya yi maka saukin hisabi a ranar tashi alkiyama sai sa Allah ce rasulan yatlu alaikum ayati llahi bayan Allah ya saukar mana da alqur'ani shi kuma Allah ya aiko mana da manzo shine annabi muhammad manzo Allah ya tura alaikum ayati llah ya zo yana karanta mana ayoyin Allah mubayyinati wa'anda suke mana bayanin komai
meyasa li yukhrijal ladhina amanu domin Allah ya fitar da waɗanda suka yi imani wa amilus salihati suka aikata ayyuka na ƙwarai min zulmati ila nur Allah fitar mu cikin duhu na jahilci ya kai mu ga haske na imani ina fata muna fahimta ko to sai Allah ya ce wa man yu'minu billahi jama'a wanda ya yi imani ga Allah wa ya'mal salihan ka kuma aikata aiki na gari Allah ya ce yudkhiluhu jannatin Allah ya shigar da kai aljanna jama'a Allah babu aljanna amin take ne min tahti hal anqaru wa na aljanna korame kuma yake gudana a karkashin sa Allah ya ce halidina fiha abada ana halin kaddare maka dawama in ka shiga aljanna ba ka kare fita shi Allah ya ce qad ahsanallahu lahu rizqa jama'a in ka shiga aljanna Allah ya kyautata maka arziki ka wallahi eh inda ka shiga aljanna kada ahsanallahu lahu rizqa Allah ya kyautata maka arziki Allah ya baka duk abin da kake bukata wallahi wanda ya shiga aljanna ya dace Allah ka bawa aljanna Allahu akbar da Allah yi da jannatul firdaus ya kare mazo Allah kuma yace biyadihi da hannunsa eh Allah ya gina jannatul firdaus da hannunsa tunda mazo Allah yace mana Allah ya gina jannatul firdaus da hannunsa ma'ana Allah na da hannu kaifiyar hannun Allah ya yake ba wanda ya sani ko akwai wanda ya sani to amma Allah da kansa yace na gina jannatul firdaus yace da hannuna wa shaqqa anharaha nazzala bakulan nabisa wa garasa fiha ashjaraha nashuka itatuwansu Allah ce da hannun sa yayi da ya kare ya kawata aljanna yayi mata ado yayi mata walqiya yayi mata kalli sai yace ba aljanna takallami bi izni in magana da izni na ni Allah da ba ku ce ami Allah kama aljanna amin bayan Allah ya kare sai yace ba aljanna in magana da izni na Allah da aljanna za ta bude baki sai ta ce kada aflaha almu'minuna kada aflaha almu'minuna tace masu imani sun samu rawa masu imani wallahi sun samu rawa wanda ya samu aljanna wallahi kairu wa ba kairu kuma to da aljanna tace wa anna kada aflaha almu'minuna masu imani sun yi rabo shi Allah ce wa izzati wa jalali na rantsi da sarauta na da kuwayana Allah yace ya rantsi da sarauta da kuwayana Allah yace duk me ruwa bai zama cikin jannatul firdaus Allah karba mu da ruwa sai sa jama'a aljanna in ka shiga aljanna to Allah ya maka komai Allah ka ba mu aljanna albarkacin wannan wata da kuma wannan goma na ƙarshe bayan in aljanna muna cikin gidan aljanna Allah ka sa haka nan amin Allahu akbar haka da mu zo da gidan aljanna muna huskantar juna muna fira muna zaune haka kamar yadda ake huskantar nan wa'andana nan ana kallon juna ana fira muna ba juna tarihi abin da ya faru wurin karatu da irin rigangantar juna da an kai da irin rigangantar ba da arziki da an kai jama'a haka da mu zo da gidan aljanna mutakabili muna kallon juna muna dariya muna murna muna ai ban ba da shi wala shiga aljanna ka ba wani ce wallahi ni ba bai yadda ba amma yau gashi Allah ya muna ni'ima mu duka muna gidan aljanna to bayan muna gidan aljanna muna hutawa sai Allah subhanahu wataala sai ya bari mai kira ya kira ya ahal aljanna ya ku mutanen aljanna shi mu ce na'am hal raditum shi kun yadda shi mu ce ya ba na mu yadda ba Allah ya gafarta mana laifi Allah ya bari mizani mu yayi nauyi Allah ya bari huskan mu yayi kalli kuma gashi Allah ya samu aljanna kuma Allah ya gafarta mana laifin menene da ba za mu yarda ba shi aka ce kuna da wani alkawari tsakanin ku da Allah mu ce menene wannan alkawari shi Allah ya ce ga malaiku ku bude hijabi da ke tsakanina da bayina saboda bayina su gani ni ne Allah subhanahu wataala وجوه يومئذ نادرة إلى ربها ناظرة وجوه يومئذ نادرة ونرى لنداك هو الهسكى من كلي من والكيا من يوم هسكى هسكى من شعوة من يسع إلى ربها ناظرة ونرى هسكى تيه كلهم الله سبحانه وتعالى جماعة قلن أدى يافي الجنة داني
ya wallahi ganin Allah ya ji aljanna dadi ina barka muna fahimta in kaga Allah dadin ganin Allah wallahi ya ji aljanna dadi Allah ka ba mu iko ba shiga aljanna sai sa duk wanda yace maka ya ga Allah a duniya turun garin su ya gani turun garin su shi ya gani ba Allah bane Allah subhanaka allahumma Allah awalani walidaki an kaga Allah walidaki kuma abin da kai bani mamaki sai kaga waɗanda ke cewa sun ga Allah wallahi ko Fatiha ba su iya karantawa ba Allahu akbar wata yayi ne wata na Niger wai kaga Allah wai Allah ya aiko ni yace in zo in yi bayani saboda yanda Allah ke so na Allah ya zo wuri na su uku kaza da kaza je me inda menene sai yace in karanta ayatul kursi na ce ko karanta in ji ina sauraron ta Allahu la ilaha illa huwa al-qayyum la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum Allah ka rahama da janna mata aljanna kina haka Allah ya yi shi wato mata aljanna din tai haka haka kana ganin jini da barko yana gudu yadda ka san glass haka Allah ya mata aljanna special Allah ya yi shi ina fata mana fahimta kuma mata aljanna lam yatmisu hunna insu qablahu wala jan ba ma taba taba su haka ba taba yi ba fresh cikin mama Allah zai baka suka bi aure suka kaskatar da kai to Allah zai bari matan aljanna su da su yi musu abawaci gida aljanna yanda Allah zai kera su ya sake su eh da ka samu mai shekara 70 da ita shekara 30 yari a gar sai sa aljanna ba 31 ba 29 ko wa 30 ne ba 31 ba 29 ko wa 30 da maza da mata isa matan musule da su zamo sarakan mata a cikin gidan aljanna annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rubuta layi guda hudu ya tambayi sahabbansa kun san wannan layi guda hudu suka ce a ya ce na farko kun ga wannan ita ce hadija wannan na biyu ita ce asiya wannan na hudu ita ce nana maryam wannan ita ce nana fatima yace kaga mata hudun ka su ne mata sha ma gabanin mata a cikin gidan aljanna Allah ka ba mu aljanna amin in ka shiga aljanna ba sallah ba azumi ba zuwa wurin tafsiri daga kwana she cin abinci kai ka dai mata duhu kawai kuma Allah ya baka karfin maza duhu ومن يؤمن بالله ولي ايمان بالله ويعمل صالحا كما كايكه تحيو كان قري انا تي يدخله جنات الله يشير لك يا الجنه كما ان الجنه تجري من تحت الانهار كما اورمينا غدانا اكركشي كما حالتي فيها ابدا كان انا ارى حال قدر ما دوما شي الله يشي قد احسن الله له رزقا الله يا كنت تعزك ان كاشك الجنه ما لم يأتي كلمه ايتنا الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai wa min al-ardi da kuma ƙasa misru kunna su ma bakwai Allah ya yi su ma'ana Allah ya yi sama bakwai sai ya ce wa min al-ardi da kuma ƙasa misru kunna su ma kwatankwacin guda bakwai ne ya tanazzalu al-amru al-amru huna ma'ana al-wahyu Allah yana saukar da wahayi bainahuma a tsakankanin su ma'ana mala'iku na saukar da al'amari Allah
لتعلموا جماعة دم سني متبتر أن الله على كل شيء قدير ألا ينهديكوا أكم قوة وأن الله قد أحاط بكل شيء علما سعنى علم أدى يالك يالي وتقوم الدنيا تجماعة بإيمان لها الله ألا كأرب الإيمان ألا كأرب تبتد الإيمان أزكاتنا ألا منا ربونك تقبل زي بلي ميني سالك بارك ألا كربا مليش البركة من وتا لكم كرش من قوما ألا منا ربونك كهذا مجدد الفردوس جماعة من كي كرش من صورة وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم جماعة ما مصم جالو كتي ديوة ba mu so mu ya lokaci da yawa saboda lokaci na riga na ce kuma gashi mun ga karatu da sauri muna fata abinda muka karanta Allah subhanahu wataala ya sa albarka cikin abinda muka bayar abinda muka karanta inda muka yi kuskure Allah muna roƙon sa kuma Allah ya gafarta me aka ce kuma malam wani ya ce ai mai addu'a ne babai shi ya bar duniya shekara uku kenan ai shi shekaran jiya jiya kenan to Allah ji kan baban shi mu duka Allah cikin babanni mu kowa nan wanda uban sai rasu Allah cikin sa amin wannan soyayya tana bin mutane bashi in taje ana tattau su ta ba a bata to Allah ka sa a bata masu bashi ku ji tsoron Allah ku biya wannan soyayya shedanai suna damunta sai sa ai mata addu'a in daki kwanta wani irin shedanai shedanan mutane ko shedanan aljanna domin shedanai iri biyu ne muna da shayatin al-ins wa shayatin al-jin muna da shayatan mutane muna da shayatan aljanna ina fata muna fahimta to wanne yayin ta karanta addu'o'i in za ta kwanta karatu yayin ta karanta addu'o'i wannan wazo Allah ya nuna kaka yi wasa da karanta falaki da nasi ayatul kursi in za ka kwanta akwai yadda ake karantawa akwai kuma yadda ake yi in da ka karanta farko ya zo ruwaya da yawa ka iya ka hada hannunka haka sai ka hura sannan sai ka karanta ka buɗe hannu ka fara hurawa tukunna sai ka karanta kula auzu birabil falaq kula auzu birabil nas kuwani uku uku da kul huwallah sai ka karanta ayatul kursi sai ka shafa jikinka ruwayar farko kenan ko kuwa kai kai haka ka karanta kul huwallah uku falaq da nas uku uku ayatul kursi da sai ka hura haka sai ka shafa a jiki ko wani kai duka ya dace to in kana karanta irin wa'annan Allah na raba ka da shaytanai ina fata muna fahimta to Allah kai muna kariya da su na'am kama tana da ciki wai Allah ya sauke ta lafiya ina fata muna fahimta lillahi mulku samawati wa ardi yahluku ma yasha yahabu liman yasha wa inasa wa yahabu liman yasha zukura aw yuzawwijuhum zukuran wa inasa wa yaj'al man yasha wa aqina innahu alimul qadir wai tana da juna biyu tana roƙon Allah Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke ta lafiya shine kowane lokaci ki yi ta karanta wa'in ba addu'o'i babi na misali kinya ki karanta suratul fatiha ki tuka cikin ruwa kina sha ciki ikon Allah Allah zai sauke ki lafiya insha Allah watan zulhijja Allah sai ya aure to waye ga mai ya kai watan zulhijja har ya aure wai watan zulhijja Allah sai ya aure ya roki Allah in Allah ya kai muna rai cikin watan zulhijja insha Allah muna ya aure amma ka ce watan zulhijja na ya aure waye ga maka ka kai wannan wata to Allah ka nuna mana wai niyya na cikin zuciyarsa innamal a'malu binniyat dukkan abin da mutum kake kudurtawa a zuciya sai da niyya ko to Allah ka biya mana niyoyinmu bukatuncin mu na alkhairi Allah ka biya mana shi jama'a ina jin babu son mu da lokaci ya kwace dangane da haka ya kamata malamai a yi mana addu'a ne so mu samu maza-maza mu ci gida a shirya kuma a sake komowa sai sa jama'a kowa ya samu natsuwa yesu malu masu yi mana addu'a muna fata Allah ka biya mana bukatun ku ce amin mana amin nan gidan Allah muna roƙon ka biya wa kowa bukatun sa amin Allah ka biya wa kowa bukatun amin Allah ka raba mu da talauci amin ka raba mu da bashi amin masu haihuwa Allah ka raya musu amin wa inda basu da haihuwa Allah ka basu amin masu mata Allah ka ba da zaman lafiya amin wa inda basu da shi Allah ka basu amin muna fata ɗan wayin suna ƙasan waje wanda suna Turai wanda suna Europe wanda suna America wanda suna Japan wanda suna Brazil duka mu yi addu'a Allah ka biya wa kowa bukata masu neman takarda daga ciki Allah muna roƙonka Allah ka basu wanda suka samu kuma Allah ka basu abinda za su samu su dawo gida sa'annan daga nan kuma akwai wanda ke so su yi tafiya
to muna roƙon Allah masu niyyar tafiya Allah ka biya wa kowa bukatarsa, Allah ka biya wa kowa bukatarsa, Allah ka samu dace. Muna fata muna roƙon Allah waɗanda ke tura yi kullun na musu addu'a, Allah ka zaunar da su lafiya, kai ma yaransu kuma albarka daga wuri, mu ma daga nan Allah kai wa ɗayanmu albarka, babanmu kakanmu Sheikh Umar, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara mai lafiya. Malumanmu na Ahlus Sunna wal Jama'a, muna roƙon Allah, Allah ya faɗa hakunan wuri ɗaya, abinda zai zama fitina Allah ya kare, ƙasar mu gana Allah ya zaunar da mu lafiya. Jama'a insha Allah wa'azin barka da sallah, tun yanzu ya kamata mu fara tattalin wa'azi na barka da sallah, kuma muna neman waɗanda za su yi sponsor wannan wa'azi na barka da sallah, mun nemi waɗanda za su yi sponsor wannan wa'azi. Nan za mu yi shi masallacin Hamburg, masallacin Hamburg wurin da a yi wannan wa'azin barka da sallah. Kuma muna gaya wa duk jama'an da ake zuwa wurin tafsiri, mu duka muna so mu halarci wannan wa'azin. Da an riga an yi sallah ranar Alhamis, misali nake yi, in aka yi sallah ranar Alhamis Juma'a Asabar mun yi wa'azin, in kuma an yi wa'azi in an yi sallah ranar Juma'a insha Allah ranar Asabar mun yi wa'azi barka da sallah. Ina fata an fahimta, sai yasa kowa ya prepare mu haɗu wannan wa'azi rannan. Ban gaya muku magana, sai kowa ya zo wurin, muna fata Allah ka ba mu iko. Sai yasa wannan wa'azin da na barka da sallah ne waɗanda za su kawo dansimu, waɗanda za su kawo ruwa, waɗanda za su kawo menene, ina mai da muna fahimta, kowa ya shirya abinda zai kawo don wannan wa'azin nan sunan shi kunu washe rabo amma wala tusrifu. Wannan wa'azin sunan shi kunu washe rabo amma wala tusrifu, mu ci mu sha amma ba barna, ina mai da muna fahimta. Sai yasa kowa ya make sure ya bada wani contribution, ba ce ka kawo kuɗi, ban ka kawo kuɗi fine, amma mun kaso da simo mai ruwa, an gane da mai kuma ne, ko ba faɗi da mai kuma? Kaji ba? Da tilafiya, albarka albarka. Da mai kuma? Kaji ba da pizza? Da marwaku? Marwaku ke nan. Sai sa kowa ya shirya, muna fata Allah ka nuna mana wannan rana kuma ka sa albarka a cikin rayuwarmu malam, kai muna addu'a lokaci ya kwanci. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزن ولا فاطح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاة وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الممات وخير الممات. وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلواتنا واغفر خطيئاتنا ونسألك العلا من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم ربنا أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومدينا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا.
بك من شرورهم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا خيرا إلا دللته ولا ناقما إلا خطمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا كثيرا. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون